Breka, Hamisu Breka, Sani Ahmad dan Baiwa. Wanne ne fi iya waka kuma wanne ne gwaninka kuma wanne ne fi iya bin salon soyayya cikin waka shi? To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa cikin wannan sabon bidiyo. Kamar yadda muka muku bayani a baya, Sani Ahmad dan Baiwa, Hamisu Breka, wanne ne fi iya bin salon waƙar soyayya da kuma wannan ya fi iya waƙar soyayya? Kun san da du manyan mawaƙa ne, kuma shi ma Hamisu Breka babban mawaƙi ne. Ya yi suna ne na a cikin ƙanƙanan lokaci, sakamakon Allah ya daga shi kuma Allah ya bashi masoya sosai yadda mutane ba sa tsammani. Yana da dubun masoya. Shi ma Sani Ahmad dan Baiwa, kamar yadda kuka sani, shi ma shahararren mawaƙi ne wanda duniya ta sani kuma take labarin shi a ƙasashen Hausa. Hamisu Breka ya ɗau zakaran gwajin dafi a arewacin Najeriya, saboda ya ba mutane mamaki a wannan shekara tamu da muka shigo ta 2021. A baya ma ya ba da mamakin da kowa ya yi tunani a kan shi. Shi ma Sani Ahmad dan Baiwa, idan muku manta ba, shi ma dai mawaƙi ne kuma yana sako waƙoƙin shi akai-akai daidai gwargwado. Shi dai kuma wannan shekara da muka shigo ta 2021 har yanzu ba mu ji sabuwar waƙar shi da ya sako ba, amma muna nan muna zumai shi ma zai sako tashi. To dan uwa, idan kai masoyin Hamisu Breka ne, za ka yi mana comment da sunan Hamisu Breka a ƙasan wannan bidiyo. Kuma sannan idan kai masoyin Sani Ahmad dan Baiwa ne, za ka yi mana comment da sunan Sani Ahmad dan Baiwa a ƙasan wannan bidiyo. Kuma idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar liking, sannan ka danna mana alamar subscribe domin samun bidiyoyinmu da zaran mun dora. Mun gode, shi mun ƙara haɗuwa cikin wani sabon bidiyon.